Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Masha Allah. Hanya ba kyau. Ban gane ba kaga ci gani mana. Ya in suka ka. Sunana Ofisa Nafi Aminu Aliyu Mata Sara. Ni ma'aikacin Hizba ne. Yawwa. Kuma sunana Idris Abubakar aka Abu Doka. Ta nan. Ban gane abu to ku ci gani mana. Wannan da ke gani lauya ne na addini na kotun musulunci. Ni ma haka nake aiki. Yawwa. To sanadiyar haka mu yan Hizba muke tafiya da kotu tafi da gidanka. Muke zuwa layi da layi shagon aski. Ina Duk mutumin da ya askin banda yana fitowa a yanke mai hukunce mu rike shi. Kai. Waya baka izini kai wannan aski? Waya ce kai askin banda? ban gane kaga fa dan nan fa aske fa Dan nan ce addini an ce askin banda ne? Addini an ce ka aske yi. dan nan fa nace fa Kai. aske fa Ya sunanka? Ya sunanka? Salim nake. Salim kake? Salim nake. To, yanzu dole sai an ma aski ko a tafi da kai ofisi. wallahi haba kai Dawo, kai za ka dane hizba ne? Za ka dane kotu ne? Duk wanda ya askin banza muke zuwa layi shagon aski daman sallah ta zo muke gayu aski. Nan din ba askin banza ba ne? Haka kan kai ta? Haka kan kai. To yanzu kuma na yi ma aski. ba wallahi haba Kai Allah. To wallahi sai mun je ofis. An je ofis. Sai gaban daurawa. Kai wallahi ofisa sun tubo shi. Kai wallahi sai ka karɓi sabon shahada. Kai ka isa ka gane kuma hizba? Ka isa? Hanya ba kyau.